Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a barkanmu da wannan lokaci. A wannan bidiyon insha Allah zan mana bayani akan yadda za ka sayi Mimi token, ma'ana Mimi coin a cikin Bitget wallet ba tare da gas fee ba. Ma'ana za ka iya sayan token a DEX ba tare da ka saka ba tare da ka saka gas fee ba. So ku biyo mu cikin wannan bidiyon insha Allah da ƙarin bayani. So amma kafin nan ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ku sabuwar muna ɗora sabon bidiyo insha Allah za ku gani. So kamar yadda muke gani a misali yanzu za mu je mu ɗauko token mu siya a DEX, kamar mu je DEX screener. Idan muka je DEX screener sai muna so mu samu wani token guda ɗaya wanda za mu siya. So bari mu gani. So bari mu ɗauki wannan Fathlex ɗin. So muka ɗauki wannan kamar yadda kuka sani shine abin da zamu yi shine za mu je mu kafa address ɗinsa a nan. Gashi wannan gurin da na zagaye. Nan za mu taɓa wannan gurin. Za mu kafa address ɗin shi. Kun ga yanzu mun yi kwafi na address ɗinsa. So kun ga token ɗin Fathlex bank. So sai mu koma cikin Bitget wallet ɗinmu. Muna home. Kun gani? So sai mu zo mu taɓa wannan gurin na secretariat. Wannan gurin na secretariat. Za mu taɓa shi. So a nan gurin sai mu ɗauko Solana. Idan Solana ce da mu sai mu ɗauko, ma'ana idan muna da Sol a cikin wallet ɗinmu muka tura daga cikin Bitget wallet ɗinmu, so sai mu saka Sol a nan gurin. Gani? Idan muka tafi gurin za mu ga akwai option da yawa. Za mu gani. Kun gani? Akwai Solana, akwai BNB Chain, akwai Ethereum, akwai Base, akwai Polygon, akwai Tron, akwai Sui, akwai Hyper EVM, Hyperium kenan, akwai Bitcoin, akwai Arbitrum. Duka akwai blockchain ga su nan. So muka duba a nan gurin muka Solana zero gas ƙasa. Sai mu taɓa Solana. Nan gurin kuma sai mu taɓa wannan USDT ɗin. Muka taɓa shi so sai mu da under Solana again. Kun gani? Mu tabbatar muna nan gurin under Solana. So sai mu zo nan gurin da aka saka search. Sai mu danna mu paste wannan token ɗin da muka ɗauko. Idan muka paste ɗin shi so za mu gani gashi na ya fito. Sunan token ɗin Fathlex ya fito. So sai mu zo nan gurin mu zaɓi nawa za mu siya. Ma'ana za mu siya na za mu siya na 0.02 na dala uku kenan. Kun gani? Za mu siya na dala uku. So mu kalli nan gurin za mu ga cewa haka yake 0.02. Sannan kuma nan gurin za mu ga farashin ya fito. So wannan shine dai da rami. Kun gani? Gashi nan za mu kasance mana insufficient Sol balance. Ba komai, ba wani gas fee da za ka siya a nan gurin. So wannan shine. In ka gama aka zo ka taɓa confirm shikenan sai ka je ka siya abinka. Shikenan yadda ake yi cikin sauƙi ba tare da gas fee ba. So wannan shine sauƙin Bitget wallet. Saboda haka Allah ya ba mu sa'a. Kada ku manta ku mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ku sabuwar muna ɗora sabon bidiyo insha Allah za ku gani. Sannan duk wanda ba shi da Bitget wallet ga link nan zan ajiye a comment section da kuma description box sai mutum ya siya.